sai ba, wa me yake faruwa ne? Ce Alhaji ne ya rasu. Alhaji ne ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki. Hajiya, ina fata kin gane ni ko? Na gane ka mana. Ba kamar bane kanin Alhaji? Saniya ba kullun Alhaji. Alhamdulillah. Alhaji lokaci yayi. Hajiya, wai yaushe kuka yi magana da Alhaji ne ta ƙarshe? Kuma waɗanne irin maganganu kuka tattauna? Kuma daidai misalin ƙarfe nawa ma dai kuka yi magana ma dai? Haba Kamal, irin wannan jero tambayoyi haka sai ka ce a kiyama? Me yake faruwa ne? Ba abin da yake faruwa Hajiya. Akwai dai 'yan abubuwan da muke so mu tabbatar ne. Allahu akbar kabira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki. Mutuwa mai raba tsakani. To, hakika mun yi waya da Alhaji a cikin daren nan kafin a kwanta. Yake gaya min irin saɓanin da suka samu da ita Nusaiba, cewa ta dage akan cewa sai ya sauwaƙe mata. To shine na bashi haƙuri. Abin da muka yi da shi kenan, mu kuma ce lallai Nusaiban ta kira ni za mu yi magana da ita. Yes, sir. A raka shi je bayi. Sai fita da shi ta gani. Wato Hajiya, Alhaji ya samu kansa a cikin wannan hali wanda ya rasa ransa sanadiyar ruwan shayi da ya sha. Shi kuma wannan ruwan shayi yana ɗauke da guba a ciki, wanda kuma 'yarki ce ake zargin ta kai masa wannan shayi ya sha. Dukkanin jawabai da bincike sun nuna cewa ba a ga wani ya shiga ɗakin ba, maimakon a kyauta zaton cewa za a zargi wani kan abin da ya faru. Baya ga haka kuma babu wata hanya ko hujja gamsasshiya da za ta tabbatar da cewar ba ita ce ta aikata wannan al'amari ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nusaiba, ya aka yi kika yi haka? Ya aka yi kika aikata irin wannan mummunan al'amari? Wallahi ya ji ya ba ni na kashe shi ba. Mu a idanunmu yanzu ita ce ta kashe Alhaji. Na isa tsakanina da ke Nusaiba. Ina zaune da mijina lafiya. Kaddara ta sa ya je ya auro ki, ashe ke ce ajalin shi. Ki cece ni. Kin cuci kanki Nusaiba. Kin cuce mu. A irin tarbiyyar da muka baki, kin cuce mu baki wa kanki adalci ba. Wallahi ya ji ya ba ni na kashe Alhaji ba. Ni yanzu ni ba Kin cuci kanki, kin kuma cuce Hajiya. Ni duk gaba ɗaya ban ga abin kuka da mai da maganganu ba, tunda dai Allah ya sa mun riga mun gano bakin zara. Fatanmu da yanzu addu'armu Allah ya sa Alhaji ya cika da imani, mu kuma Allah ya kyauta na mu zuwa. Yawwa. Ke ce yar aikin gidan nan ko? Ni ce. Me kika sani dangane da mutuwar Alhaji? Wallahi ban san komai ba.
ce baki san komai ba. Idan kika san wani abu kika ɓoye mana, kuma daga baya bincike ya nuna cewa kin san wani abu, to za ki ɗanɗana kuɗaki. Na san dai kawai abu ɗaya. Me kenan kika sani? Wallahi Alhaji kai kanka ka san ba kaudar ka nake ba, biyayya iyaye ce ta sa na aure ka, ba dan haka ba kai kanka baka isan aure ka ba, ko da ka kai dan karuna a dukiya. Wallahi baka kai matsayin da zan aure ka ba. Ke duk abin da zai fito daga bakin ki sabu da ke taunawa. Kin ji ko? Yanzu Alhaji akan wannan matar taka zaka dinga wulakanta ni kamar ni ba matarka ce ta aure ba. Yanzu wannan matar taka Alhaji, kai Alhaji baka kyauta min ba wallahi. Zaki taɓa magana ta shauru kina hada da wannan bayo Allah? In zaki magana ki magana da ni amma ba da ita ba. Wallahi Alhaji ni fa ka sawwake min, ni fa ba na son zama da kai a cikin gidan nan. Wallahi Alhaji ka sake ni, in ba haka ba zan yi sanadiyar rayuwanka. Ke mara kunya, wallahi wahayin yake ta kiyayi mata. Kin ji ko? Ki yi hankali kar ki kuskura ki shiga mahallin da ba naki ba. Idan ba haka ba ko za ki fuskanci matsala da bacin rai. Mara kunyar banza, mara kunyar wofi, fitsararriya da ba san darajar na gaba da ita ba. Alhaji na isa da gidan nan domin zai iya zuwa da doki na in sukuwa in yi abin da na ga dama a cikin gidan nan. Da na ga dama kuma baki saki hana ni. Haka kika ce shege ka fasa. Kai haba. Ka ce in tafi ku? Ni ne ce tafi. Je ki daki. Je ki ba. Ya. Ila ki ba albarka. Kwarai da gaske kai zan wa haka. Idan ka isa ka sake ni ka gani, na gama idda na koma gidan iyayen mu ka gani ko zan ƙara kwana ba tare da mijin aure ba. Ke kuma kin yi wani ikirari. Ni zaki hallaka zaki kashe to in dai kan magana mutum kika ce a rubuta baki ta gaje. Da sauki ne. Allah kai mu da safe. Ba da ka duk abin da kika na yi na kwakwalwa na san abin da nake. Allah kai mu da safe. Na san dai antin sai bata ce dan Alhaji bai sauke mata ba za ta dauki mataki a kansa. Kuma kina da yakinin cewar wannan shine abin da ta yi nufin kenan za ta aikata? Tabbas kuwa. Gaba da ke. Ko shona. Kai dalla sun dalla to sai ka ce mai tsan doki tun da yalla bai dalla kai to kun ka so tsara ai ka san shi dalla kuma shi ba ka san shi in zawo shi ya ku yalla bai ga nan aktuwa ko tsara sai ka sa wannan a shi sai ka sa wannan da ka da ofis gani sai ka kula ka tsara ka kuma wace yalla bai ka san shi in zawo to sai ka tsara na a cikin ma yalla bai tambaye ka mana yalla bai na kuma ciki ko na kuma ciki ko ina ta mutu ake a ciki yalla bai bana ko wallahi ko na san sana'a haba da nan ya hakuri ne kan mu je labai duk wanda ke ya hakuri ne zafi labai wala ta kawo ya hakuri ne idan har da gaske ne abin da kake faɗa to ka bi umarnin iyaye na mana na cewa ka je ka turo iyayenka a zo a san abin da ake ciki
daga lokacin da kake cewa a ɗan baka lokaci za ka je ka yi ƙoƙari da a lokacin mun yi aure Salman da yanzu mun samu karuwa. Wallahi tallahi na fahimci sai ba. Kwata-kwata baki san wutar da ake ciki a garin nan ba. Wallahi kin san ina bala'in fafutukar ƙarfin nuna bajintar ƙaunaki. Kin san ina son ki wallahi. Banda ba na son ki me zai rinka zuwa kullum sai na zo gurin ki mun yi zance. Dakata. Wai ina qualification ɗinka na karatun NCE ɗin da kai? Mene ya tashi a banza ne? Ka je ka ɗauka ka nemi aiki ka samu kuɗi duk yadda yake ka so mu aure haba Salman. Isa nake ga miki sauri ke fa gaba ɗaya kawai a gida ki. Baki wallahi tallahi yanzu karatu dai ga ɗan talaka. Wallahi kawai sai dai yayi kawai dan ya rufa kansa asiri. Amma magana wai ɗan talaka wai kai karatu ka samu aiki to ija. Oh please na gane saboda kai baka da kanwa mace ko? A gidanku baka da kanwa mace da a ce kana da kanwa mace da ka san zafin ciwon da ƴa mace take a gaban iyayenta da ba za ka faɗa haka ba. Shikenan ba dai kawai burin ki yanzu in kawo kuɗi gidanku a ɗaura mana aure ba to shikenan ni kuma zan je duk inda kuɗi suke zan nemo su in kawo kin gane yau da ni so nake kawai kin ga daga buhu sai tukunya nake so a zo a yi da kuɗin aure da kuɗin sa rana da kuɗin biki kawai sai da a sha fata a kai mai kiɗa. Ba ko kai fa yanzu na ji daɗi da ka san da haka kake ta ɗaga min hankali saboda Allah. Kawai ki kwantar da hankalinki duk inda kuɗi suke ni zan nemo su in kawo ɗora mana aure. Haba ko kai fa. Tsaya mana kwantar da hankali. Ka sa na ji daɗi. Ai ba za ma ki ji daɗi ba sai kin ga ɗora mana. Allah ya sa haka. Zan dawo. Ba da. Za ki ga kuɗi kawai su haɗu da kawai a ɗaura kawai in huta. Ba ko kai fa ai yanzu na ji daɗi ranan ku zan yi farin ciki na samu abin da raina yake so ba damuwa na ba damuwa. Wallahi tallahi ni ba ƙaunata kake ba Salman. Wallahi kwata-kwata ba ka ƙaunata Salman. Kana ci kana gani yanzu ka ki bin magana Alhaji iyaye da kana ci kana gani yanzu gashi har Alhaji Haruna mai gora ya kawo kuɗi kai kanka ka san tunda ya riga ya kawo kuɗi na aure na ni da shi babu fashi ba yanda ban yi da kai ba tun kafin Alhaji Haruna mai gora ya kawo kuɗin aure na bayan da ban da kai ba duk inda kuɗi yake Salman ka je ka nemo amma kake. Niseba, dan Allah dan Annabi ki daina kukan nan. Wallahi tallahi baki san irin fafutukar da nake ba. Wallahi da tunani mun yawa ma wallahi ji ne kamar kai na je kama da wuta saboda rashin kuɗi. Ba abin da za ka ce. Kana cewa kana sona. Tun yaushe kake cewa kana sona. Bayan ka san kai ne rayuwata. Idan babu kai ba zan taɓa rayuwa ba. Kai ma ka sani. Niseba, ina son ki wallahi da nake son ki ko iyanki ba sa son ki haka. Gashi yanzu dole sai na aure shi. A ki kwantar da hankalinki wallahi ni abin da nake so ko ni wallahi ki mun alƙawari in dai na samu kuɗin nan za a aure nan da ni. Ni kuma wallahi in dai har ka samu kuɗin ko ina gidan shi sai na rabu da shi ba zan taɓa rabuwa da kai ba kai ne rayuwa. Ni na san ba za ki rabu da ni ba. Ba zan taɓa bari wani abu ya shiga tsakanina da shi ba. Dan Allah kake aure shi dan Allah. Zan kawo kuɗin nan. Wallahi a jikina nake ji zan yi kuɗi Allah zan kawo kuɗin auren nan. Ka min alƙawari. Za ka min alƙawari. Za ka min alƙawari. To yanzu tsaya ni sai ba. Kin yi da in na je na nemo kuɗin ko ya zami zaki da mi aure? Ka min alƙawarin haka. Zan nemi kuɗin nan. Ka min alƙawarin haka. Allah ni a cikin ina ji zan nemi kuɗi. Na fi kowa murna da haka Salma saboda kai ne rayuwa. Ba zan taɓa rayuwa idan ba da kai ba. Ina cikin wani hali Salma. Kana kallo za a aura min wancan mutumin. Shi ke. Niseba.
Ina ya hakuri fa na zaunar da kai ko wallahi wani mai gida na ne ya sa na je na ba wani kuɗi shine na kira na je an ba da kuɗin kuwa naira miliyan 7 da doriya. Miliyan 7? Wallahi miliyan 7 mutum. Daren nan ma ne mamaki yanda aka yi zai tafi da kuɗin nan gida da daren nan. Wai mutane ina suke samun kuɗi haka ji ana miliyan 1 miliyan 2 miliyan 7 fa. Wai gida ya tafi da kuɗin? Wani mutumi ne Alhaji Haruna mai goro, ai ka san shi a wani tsohon mai kuɗi? Alhaji Haruna mai goro? Shi. Wallahi mamaki ma ne da ya karɓi kuɗin nan da daren nan baya jin tsoron tafiya da kuɗi gidansa. Wai miliyan 7 da rabi. Miliyan 7 ya tafi da su gida a daren? Da su daren nan. Ba da ma bari in je ni. Ko za ka tafi? To ai ba mu tattauna abin da ya kawo ka. Da safe zan dawo. Safe zan sha. Uzaifa, dukkanin jawabai sun tabbatar da cewa ke ce kika aikata wannan al'amari dubu-dubu. Saboda haka yanzu hukuma za ta yi aiki a kanki. Officer, yes sir. A wuce da ita police station. Ce mu jira, ce mana. Hajiya, gaba. Za mu wuce da ke za ki je ki kwana zuwa asuba a dukkanin abin da bincike ya ƙara fito da shi za a aiwatar miki. Wuce waje mana. Wuce mana. Officer, idan an je a ajiye ta a nan interrogation. To, muka gama bincike zuwa da safe inda aka yi sai abin. Wuce ni sai ba. Labai. Labai nake je labai. Je ka. Waye? Wallahi yalla ya kashe shi. Salman. Kun san shi ne? Wallahi ba shi na kashe ba. Wallahi ni barawo ne sata na zo yi. Wallahi ba shi na kashe ba. Allah yalla. Kai. Ka gani nan? Zan harbe ka in harbe banza. Karkari in cike takarda ne in yi wasu rubuce-rubuce. Bayan kwanaki 20 dan wani abu a miƙa wa 'yan uwanka gawarka. Saboda haka in harbe ka yanzu ba wani abu bane. Ka gaya min gaskiya me yasa ka kashe shi?
wallahi wani labai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. ƙarya kake yi kai ofisa. Yes sir. Me yasa kashe shi? A labai wallahi ba ina kai shi ba, amma na san wanda yake da sa hannu a kisa. Ka sani waye kashe shi? Waye? Wannan ce. ƙarya kake yi, ƙarya kake munafiki, kai ka kashe Alhaji, wallahi ba ni bace. Kai ne. Hajiya, wannan zauna magana nan a zaune za mu yi ta ba magana a nan ba. Ina za ki? Ina za ki je? Hajiya. Buɗe ƙofar. Magana za mu yi, ki buɗe ƙofar. Subhanallah. Anya. Bude kofa magana zami da ke. A cikin tsakin nan akwai tsakuwa. Allah ka bayyana gaskiya. Ita ce wallahi hajiya biki ba, shi kin yi asara, wallahi hajiya biki ba. Wallahi biki ba, wallahi ita ce. Wallahi ita ce, la ilaha illallah. Yalla bai. Ita ce wallahi. Hajiya ki bude magana zami da ke. Hello? Ni ne mana. Ba ku fi ko ɗaya wallahi. Abin nan ne dai suka zo, shi nake so in shaida maka. Kuɗi ba? Sun zo hannu. Wallahi sun zo hannu. To alhamdulillah. Ai sun yi ba wani magana. Duk gaba da aka bani. To na gode. Alhamdulillah. To na gode, madalla, na gode, yawa. Kai, karki ji ina waya ina faɗa, ban fara gaya miki ba. Ki san duniya nake ce yadda ji ne. Kin gane? Kuɗaɗe ne suka so bashin da nake bi da ce da ke za a tubo mun na gwamnati sun haɗu. Sai yau Allah ya yi? Wala sai yau. Amma faɗayan ne ya zo babban. Miliyan 7 da ɗoriya suna mota a but. Ina tahowa abota na hasken za a mana wani abin sai dan dakata kallon mutum sai na ga ba ni ya biyo wance to alhamdulillah shi yasa da na gudo sai na abu da zai amma zan dauko su na sa su a hannunki dan Allah a kula da su. Ba matsala Alhaji, je ka kawo a adana abinda ba yau aka fara ba. Ba ta rata dama ba dan haka ba take ta saurin ka baki. Ai sai ka dauko a adana. To shiru da baki. Zan yi kamar wanda koko. Ki ba gam. Yanzu kuwa. Yau ka fara kawo a adana. Wa alaikum salam, ƙawata.
ina magana shawara da muka yi da ke to yanzu za ta fara aiki, yaya za a yi gaya mu. Wuce mana. Ofisa. Yes sir. A tafi da ita. Ina nan zuwa. Yalla baga na baran ba. Allah alhaku ya zaharu. Shige mu ci. Ta ce. Ina da wata a sa mata amma. Sai shi. Ga na barau ne. To ba abin da za mu ci sai dai a ce a gode ma Allah. Kai kuma za mu wuce da kai domin ka girbi abin da ka nemi ka shuka. Saboda Allah ne ya taimake ka. Ba don haka ba da tarkon da za ka shiga da kai kanka mai fidda kai sai Allah. Akan wani dalili za ka zo ka shiga gidan mutum har makwancinsa kawai saboda biyan buƙatar kanka. Ka biye ma son zuciya, ka biye wa kawazuci, za ka jefa rayuwarka cikin musiba. To ainihin labai ai gara ma da ya shigo satar, dan ba dan ya shigo din ba karshe da wannan sharrin hasidin iza hasada sharrin ban ji ba ban gani ba da ya hau kan yata. A to shi ya sa kansa shi kuma a masajiya. Labai wallahi tallahi wannan shi ne na farko shi ne na ƙarshe, wallahi daga wannan ba zan koma ba wallahi. Waye san nawa ka aikata a baya? To wallahi ranka daɗe, wallahi na ga izina, wallahi na ga izina, wallahi din na tuba wallahi. Kai haƙuri Salma, din ni na saka ka cikin wannan halin. Duk da dai cin amanar nan sakaci ne. Waɗanda aka ɗauka aiki su sa ido a kan shige da fice ba su yi aikinsu ba. Wallahi ba ka bane yallaɓai. Wannan yaron ina jin aljan bata yake ba. Rufe mun baki. To yallaɓai duwa nake. To duk da dai haka hukuma ba za ta baka haka ba saboda ka keta haddin shari'a da mutuncin mutuntakan mutane. Za a je za ka rubuta takarda sannan kuma za ka girbi abin da kai ne shuka daidai gwargwado. Abin da nake so in ja maka hankali kuma anan, duk abin da ka samu a duniya rabanka ne, abin da ka ga baka samu ba rabanka ba ne. Dabararka ko kuma wata jajircewa ko kuma wani abin nan ba zai baka abin da Allah ya rubuta ma ba za ka ba naka ba. Saboda haka wannan kuna cutar kanku ne. Dube ka kato da kai wanda ya kamata a ce kana amfana kanka da abin da yake abin ka biyo maganar mace ka taho. Cases ɗinka da abunka wajen uku. Kwarto ne ma kai. Kwarto ne. Take him away officer. Yes sir. Kware ko munafiki mace amana aiki. Ya ci amana aiki na wannan yara. Yalla bai. Na? Afuwa guda ɗaya yalla bai a tausasa masa. Na? Da Allah roƙon da nake alfarma guda ɗaya a sassauta bawan Allah nan domin shi ya kwato min yata daga cikin wannan jaza'i. Ke kin manta abin da yake ta kulla da mata aure ce fa. Ta kawo gardi cikin gida da auren. Wannan sirrin ba. Ban san shi ba. To ke ki binkici tarbiyyar da kike. Mu da mun san mun ba ta tarbiyya. Ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba. Ki je ki kwanta. Ci amana aiki na jima'i. Da ban san yadda aka yi shiga ba. Ko wallahi ba za a rubuta shi ba. Illa ba kai daidai. A ai baka da niyyar ka ce haka ko ba sai abin da doka ta faɗa. Ka tafi gurin aikin ka. Gaskiya da an kasance cikin kuskure. To kin abin da kika yi mata kin ba ta tarbiyya ne. A'a ba ta kyauta min ba. To ki bincike kanki. Gaskiya bincike kanki. Ya ci amana aiki.